Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahalin wannan zaure mai albarka, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Insha Allah ta'ala a yau mun zo muku da wani sirri mujarrabi kuma mai muhimmanci. Kamar yadda ake gani wannan wani sirri ne zan bayar na kaman abin da ya shafi tsari da kuma dafa'i mai karfin gaske da kuma boyon kurwa. To kamar yadda ake gani wannan sirrin kamar haka, wannan za a ga allurori ne, allura ce guda 21 kamar yadda ake gani haka za mutum zai samu allurori sababbi guda 21. Wannan kyallen irin wannan ake so, farin kyalle, ba wannan likkafani ba. A duba yanayin shi da kyau a gani, irin wannan kusan wanda mata suke yin hijabi da shi ne, to shi za a samu kalarsa, za a samu, sai a samu irin wannan karen. Idan ka samu wannan karen, tunda za ka yi aiki ana son ka samu kaman kendir, ɗakin da za ka yi aiki ko ina ka rufe, ka rufe ɗaki ta ko ina, sai ka tanadi kendir, sai ka kunna shi. In ka kunna shi, to misali a ce kendir din ka kunna shi kamar a haka, kama a ce kendir din yana nan an kunna shi, to ruwan kendir din sai ka diga shi gefe. Misali dai ana son dai kendir din kama a ce misali shine anan, ina son muku misali ne kamar kendir din a ce shine anan, to lokacin da ka kunna shi ruwan da nasa sai ka diga shi gefen nan, wannan shi kuma sai ka ajiye shi haka ya laƙe kamar yadda kendir din ya tsaya, sai su tsaya tare. Sai ka ɗauko wannan allurar guda ɗaya, sai ka ɗauko wannan allurar guda ɗaya, yauwa kamar haka yadda aka ga haka, ya kasance shi wannan yana fuskantar kendir din. Sai ka karanta, ana son a karanta yasin kafa 3. Bayan mutum ya karanta yasin kafa 3 ya kammala, to sai mutum ya zo ya karanta akan kowace allura guda ɗaya, wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu la majnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Haka mutum zai karanta kafa ɗaya akan kowace allura. Bayan ka karanta sai ka soka allurar haka a cikin wannan karen ya shiga sosai. Haka za ka sake karanta, ɗauko wannan allura guda ita ma ka sake karanta mata wannan ayar, wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu la majnun wa huwa illa dhikrun lil alamin. Sai mutum ya sake sauka, mutum ya sake ainihin soka shi kuma wannan guda ɗaya har yanzu, kamar yadda ake gani haka. Muna aiki da hannu guda ne, sai a yi muna afuwa. Shi ma wannan sai ka sake soka shi, ya zan na biyu kenan. Haka har duka su shige ciki, haka ake bukata mutum ya, har duka su shige a ciki. Bayan duka sun shige a ciki, to sai wannan farin kyallen, dama akan wannan farin kyallen kamin haka za ka rubuta waɗannan kalmomi kamar haka. Insha Allah kalmomin za mu rubuto su, ku gansu da kyau kamin ka fara aikin. Ana rubuta kalmomin a cikin wannan farin kyallen ne, za mu rubuta muku da kalmomin. Bayan kammala sai a naɗe wannan farin kyallen, a naɗe shi da kyau yadda zai naɗu sosai. Haka za a naɗe shi, a sa zare ta ko ina a naɗe shi da kyau. To sai a samu wuri, sai a binne wannan farin kyallen. In an samu wuri sai a binne wannan farin kyallen. To a lokacin da ake binne wannan farin kyallen, lokacin ne za ka faɗi dukkan wani makiyinka da ke bibiyanka da wata manufa ko kuma wani jifa ko kuma rashin ci gaba ko kuma komawa baya a harkokinka, to ubangiji ya ramunar da shi, kare ba shi damar nasara a cikin dukkan wasu abubuwa
da zai ainihin nufe ka da su na sharri. A takaice dai lokacin da zaka binne wannan zaka yi wannan addu'a. In kai wannan addu'a insha Allah ta'ala sai ka rufe. To daga wannan lokacin kai duk wani mutum da ke kokarin jifanka ko maka sihiri ko yi maka wani abu saboda kada ka ci gaba, to insha Allah sai dai ka ƙara ci gaba. Shine zai yi hasara, kuma shine zai yi nadama, shine zai faɗi, shine zai ga rashin nasara a rayuwarsa. A duk lokacin da mutum ke kokarin ya maka wani jifa ko wani sihiri, to insha Allah ta'ala sihirin ba zai kawo a gare ka ba, ko jifar ba za ta kawo a gare ka ba, sai dai wannan jifar ko sihirin ya koma a gare shi. Wannan shine abin da muka ce bari mu bayani a kansa a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.